Salamu alaikum ya. Wa alaikum salam. Abokina. Ya yau. Lafiya kalau. Allah bani shinkafa mana. Wallahi ba shinkafa. Oke ba shinkafa. To kana da magi? Magin nan ma shi ma babu. To ba ni gishiri. Gishirin nan ma fa ya kare fa ga. Ha. Ya kai komai ba a shagon. To ai wallahi sai a hankali. Kana ni yanzu so nake ma rufe shagon nan kuma zaman gida. To me yasa? Saboda ba jari. Ha, laifinka ne. Ta yaya zaka ce laifi na ne? Baka da masaniyar wannan bankin da aka kawo na Nasel wanda suke bada bashi? Ya za yin sani ba da labari. Yasa? To dan baffa guda jika zaure yayi kokari a harkokin da yake kawo matasa ci gaba da mutanen gari. Yayi kokari aka kawo wannan bankin. Baka ga an ba ma dan tala ba? Kai? Wata yanka kai yake ai. Wani yankan kai? Zuwa ya suke aka bashi yake juya abin shi gwanin sha'awa. Yayin dai irin wannan ne na ya cikewa ni ban samu ba. Na da ka sani yanzu wannan kana cikewa ni ma ba na cike ba suna na har ya fito. Dan bafa gudaji baya saurarawa sai yayi yanda ya ga an yanda aka sunan ka ya fito. Kaga da masu cike bashi na COVID-19 kai duk wani bashi da ka cike in dai dan jigawa ne kai sai yayi yadda aka sunan ka ya fito aka baka bashin nan. Kaga da Allah ni bari in tafi in je in siyo wannan kayayyakin ka je ka cike wannan abun a ai kai zaka mun jagora mu je in cike to fito mu da dai kai ka san ka ba haka bane ba ba matsala muna murna muna godiya mun sha kwana sai kun to haba yanzu kai abokina ina kake da kudin su wannan gona kai da ko a baya baka iya ce da kanka ban na ka samu wannan gonar katuwa sai zaka iya sayanta kai ka sare abin nan kam da mamaki da ka ce kenan bakka da labarin honorable Muhammadu Gudaji Kazaure ya kawo mana tallafi garin jihar Jigawa Kazaure to ban gano san ka ba shin kuɗi ne ya bada ake raba mutane ko kishin ya abin yake baka san yayi sanadiyar da aka kawo mana Nasel garin Kazaure ba bankin da ake raba bayan Allah bahi ko baka da labarin haka na yake da labarin in bar da ka faɗa mu ya za in sani muna gefe jiya nan mai gidanmu ya je aka bashi don haka ni ma yanzu na je aka cike mun an ce da yamma in koma in ansa masha Allah gaskiya kan ba wanda zamu ce mishi sai dai illa Allah saka da alkhairi Allah ya bashi abin da yake nama duniya da lahira haka ka zauraro ni gwiwa yan kwashi